Tabbas mai kallo za ka yi mamaki yadda idan ka ji yadda Nafisa Izzar So take yin kwalliyarta. Na tabbatar wannan abu zai baka mamaki sosai da sosai fiye da inda kake tunani. Tabbas zan kai ga bidiyo yadda Nafisa Izzar So take kwalliyarta. Amma dan uwa kada ka manta da danna mana alamar subscribe sannan kuma da alamar liking a wannan channel din tamu mai albarka ta Sharhin Arewa. Hajiya Izza, wai ne yasa ke baki yin kulliya ne? Baba na yi bane. Kawai dai bana tsayin wani in shafa wani kawai dai na dan zazzage foda ta fara ko a hannuna ina mutsukawa haka. Sai in sa lipstick dina shikenan ya ishe. Wani lokacin ma kawai na shafa abu ne ina ni gaskiya